Yar gwalisa ba ta san allura, yar gwalisa ba ta da lafiya. Dago fuskan ki su ganki. Za ka wata aka maru masoyanta su yi mata allura. Kun ga yar gwalisa a cikin murfi. Ana shooting yar gwalisa. Koyo Allah, kaga wannan madarar fada na cewa Allah tuke min ciki take wallahi kada ka zata hasa. Baka fushi wallahi na sha. Yar gwalisa. Ina dan Indiya ne. Wai Ibrahim ya wuce ne? To da ma kamar yadda kuke gani da wannan sunansa Ibrahim angon karni shine kamaraman ɗan Eno Sena TV kuma matarsa ta haihu kuma murna. Ina yau ka daina juyawa ka dinga ɗaukar dimekin a karkace haka ana lalata pick up ta action kai masu surutu can da Allah Baba Arewa 610 mana ziyo mana wabu game kwata-kwata director ba dan fulani fa jawuro sound sound When the sound man zaka fara mun samu ya. Okay, Brian. Okay. Sai na ma rashin mutunci. Action. Aya silent please. Oya baba arewa. Baba arewa. Baba arewa. Baba arewa. Wannan kaɗan daga cikin karatun yaro kenan. Wannan kaɗan daga cikin karatun yaro kenan. Mado. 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 Sai ki tashe shi. Mado. Tashi ka je ku ɗauki abokin ku gashi can yana ta kashi. Tashi ku je ku ɗauki abokin ku gashi can yana ta kashi. Na san ba zai iya koma gida da kafafun shi ba. Na san ba zai iya koma gida da kafafun shi ba. Na san ba zai iya koma gida da kafafunsa ba. Na san ba zai iya koma gida da kafafunsa ba. Sakare kawai. Sakare kawai. Shi ya ta can ki. Alexander DPO of the year kenan. Yawa. Kai yanya ce ko? Dan ƙara juya kaɗan mu gani. Yar gwali. Kai ma za ka bana ba. Ma ba ta samu mutane suna kamata. Yawa ya wuce. Maganan ka fara. Za mu za wa na alluran nan za mata yau. Dama kuma yana cikin taka wallahi. Sai ki ce wallahi shi yasa nake gaya ma kawaye na daga nan duki da ce ko gida ba bayan na bukata da kana mu ya dago kuka da Wurin sai gita. sai ki kalle shi sai ki bushe sai ki ci gaba Gita. sai ki ci gaba sai ki ba ki magana ki ci gaba Me nake ci a magana wannan aikin? Yar gwalisa me zaki ce? Ki ce Allah ba da sa'a ko? Ki magana na muke gani. Allah ya ba da sa Allah tashi kowa lafiya. Allah kai kowa gida lafiya. A dinna muku mene? A danna mata subscribe. Ko? To muna shooting ne. Kun ganta nan. Channel mai suna Zara kenan? El Hussein TV. Ga officer can masha Allah. Ba fa L ba fa. N. Na so ga L ne. Inda sai da mu.